Daho mu tafi yar launi sirri da ke a fagen ƙauna ka damu da wanda ya damu da kai banganya. Hayya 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 mu je na shirya. In kyan alƙawari a ce a cika hanta da jini, ba na tsoro akan ki a zo a buga a gani. Komai zafi komai sanyi ni za ki gani, mai zuba mu gani zan ka da wani. Ni akan ki tabbas na shirya zan ba uwar mara kunya. Malam kauce al'amarin so ba wasa ba, na ɗaukan banga mutum ɗaya mai karɓa ba. Ni akan tana da alƙawari ba zan uzuri ba, sai mutum ya ga rana ne shi ne har zai ɗau harmari shi ya. Wanda ya damu da kai shi ya kamata ka damu da shi. A fagen ƙauna ka damu da wanda ya damu da kai don Allah. Na yi mafarki na ga ana samun rana ne, an tara ƙawaye har da abokai an gwanni ne. Na kasa zama akan ki nake hidima, to ki bani takwicin wanga mafarki ki mun kalmar soyayya. Duba ki gani wa yake dogara da mafarki, unguwa ba shi biyar watakil ya haɗa ya ci kwaki. Kan kina da alƙawari kan zan iya yaƙi, a kashe na bige a bige